wannan idan yayi yake ne da fa'ali yayi yake shine zaki rubu wannan uslubi na Luqmanul Hakim da ra'ayi alayhi salatu wassalam idan kuma wadanda zaki wa da'awa kawayenki ne fa'alinki ne abokanki ne ba irin uslubin iyaye zaki ba ba irin uslubin yaya zaki ba zaki musu irin uslubin annabi Yusuf alayhi salatu wassalam da abokansa wanda ya zauna da su a cikin firin ya sahibai sidin ya ku abokan zamana na kurkuku haba wanta kawata haba wanta kawata haba kawata ya kamata ki kaza ma'ana ki nuna fa tana tare da ki ki nuna kawaki ce koda tana yin wani abu wanda bai dace ba koda tana yin wani abu da bai kamata ba dai ki nuna kawaki ce tare kuke da ita wanda saboda ilimin ki saboda girman ki saboda kin zo daga birni ko kin zo daga wani guri kina sai mata haba kawa sai ta ji dadi yanzu kamar wanta kawata ce sai kiga ta saurare ki ta yi miki zai akan duk abin da kake fara amma da kin dauko wani yanayi na renin hankali dan Allah ana miki magana kana da kuma na shiru wannan ma za ta ga wannan ma za ta yi gore ba za ta yi ko sai kiga kin rusa da awaki gaba daya amma ki janyo a jiki ki nuna waɗannan kawaye da ne kuna mutunci tare da su wannan za ka kiga suna saurare ki kuma suna jin abin da ai su ba idan kuma da awaki za ki da awane ne mutanen da bai kansu ba da ta'alle da iyayenki da kannanki da ƴaƴanki sai ki mutu da awar rabuwar annabawa gaba daya ya kau ya kau ni'budullah ya ku jama'a ku ji tsoron Allah ku bautawa Allah ya ku bayin Allah irin da awar da annabawa suka yi al'umma gaba daya ita zaki to idan kika bi wannan uslubin na da'awa da idanin Allah zaki samu nasara a cikin da'awa wannan shine uslubin da mai da'awa zai ci wajen raba mutane a cikin da'awa da kuma gudanar da da'awarsa cikin hikima wannan shine zai sa ya samu nasara a cikin da'awa amma idan kika dauki mutane gaba ɗaya digiri ɗaya ne inda zaki wannan karkara da awa haka zaki wannan birni da awa haka zaki wannan kaza da wayu da awa haka zaki wannan basu da wayewa da awa ba za ka samu nasara kowa akwai irin maganar da ake musu in sarakuna ne akwai yadda za a yi musu shugabanni akwai yadda za a yi musu manyan mutane akwai yadda za a yi musu mata gashi maza gashi yara ƙanana ga su in kina raba mutane wajen gudanar da usulunin da'awoyi za ki samu nasara a cikin da'awoyi kuma musulunci kullum yana so ya zame da awa ya bi wannan manhaji ya bi wannan tsari sai samu nasara a cikin da'awa sai bangare na biyu abu muje al-mawidatu al-hasana ma'ana da'awa ta hanyar wa'azi mai kyau shi wa'azi ko wa'azi mai kyau yawanci an fi yi wa jama gari ko kuma an fi yi wa irin manyan mutane menene al-mawidatu al-hasana abin da da'awa take bukata ta hanyar mawidatu al-hasana abu guda uku abu na farko at-targhib ki dinga yawan fadaitar da su akan aljanna falalar aljanna abin da Allah ya sanya da aljanna da makwabci abu na biyu at-tarhib ki dinga horar da su wuta da abin da ya shafi wuta da abin da ya shafi bala'i wuta to in kina haka duk da wanda yake wa da'awa manya ne ko kuma mata ne za ki samu nasara a cikin wannan in dai abu ya shafi falala ta aljanna ko kuma azaba da bala'i na wuta mun za ki ga ko mun sun kun ban ci wannan abin da yake mutu kisa da ina tun su da abu na uku shine yawan kawo misalai da cikin annabawa labarin annabawa da tsoro gaba ta annabi Musa da abin da ya farka tare shi da Fir'auna annabi Isa annabi Ibrahim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya farka tare shi da Abuja kawo waɗannan labarai da irin waɗannan tsoci da abin da ya gudana tsakanin annabawa da kafiran zamanin da al'ummomin su da mabiyansu ba da yin waɗannan labarai a wajen da'awa yana so ki janyo hankalin masu sauraro su fahimci abin da suke nuna da'awa musamman idan mutanen ƙauye dole sai kina musu targhib da tarhib kwaɗaitar da su da tsoratar da su da kuma yin wa'azin abu ɗaya kamar labari dan wani lokaci idan kika ji wa'azi ba za ki kama kawai inna alhamdulillah na wani garin ba za ki wani inna alhamdulillah kina yin wannan alhamdu a jami'in layi a ce wannan ga abin amma in kika je kika zauna ke kun zo hira ne kun zo ku tattauna ai ya gari ya kaza ya kaza cikin hikima da hira da bada labarai da bada kissoshi